Assalamu alaikum yan uwana masu kallon mu. Wannan shi darasin mu na biyu a game da darasin da muka ce za mu kawo muku wanda za ka haɗa application ta hanyar amfani da Sketchware. Da Allah wanda ba su mana subscribe ba, sai su danna mana subscribe domin samun bidiyon mu akai-akai a duk lokacin da muka ɗora. To yanzu za mu haɗa application na da zai karɓo rubutu daga hannun wanda yake amfani da application ya nuna masa abin da ya rubuta. Yanzu dai sai ka buɗe application ɗinka na Sketchware. Za mu fara bayani kamar haka. Ka shiga Sketchware, in ya buɗe sai ka taɓa wannan plus button ɗin. In ya buɗe ma sai ka rubuta sunan application na kamar yanzu za mu yi amfani da mu ce application ɗin mu sunan text to display. To za ka shiga, in ya buɗe, to da farko kafin ka fara yin komai a ciki dole kana buƙatar ka saka shimfiɗa akan application ɗinka, ko mu ce kamar foundation da zai nuna tsarin zubin application naka. Foundation na kowane application shine linear. Akwai linear horizontal, linear vertical. To akwai linear horizontal ta kasance tana tsaye ne. Wannan ita ce linear horizontal. Kun ganta ta fara daga bangaren hagu zuwa dama. Ita ce wannan. To ba ita za mu yi amfani ba, za mu yi amfani da linear vertical ne, wadda take a tsaye daga sama zuwa ƙasa. To idan ka saka linear vertical, za ka mai da width nata. Wannan shine width, wannan shine height, wato tsayinta da kuma faɗinta. To faɗinta za ka sa zuwa match parent, wato ta cika gaba ɗaya muhallin gurin, kuma ta zama match parent. Sannan za ka tafi ka dubo gravity. Gravity shine wanda zai daidaita abin da ya shiga ciki. Zai sa a sama ne, ƙasa, gefe, dama ko hagu. Kamar a misali kun ga akwai left, akwai right, akwai center horizontal, akwai top wato sama kenan, akwai bottom ƙasa, akwai center vertical. To abin da muna so da kasance a tsakiya ne. Tsakiya kuwa ga za mu ce center horizontal da kuma center vertical a lokaci guda. Okay, to bayan ka gama wannan, kana so ka sa rubutu ne da zai karɓa daga hannun wanda ya rubuta ya kuma nuna shi. To abin da zai nuna ma rubutu shine text view. Za ka zo ka duba widget, wato sa ga text view ɗinka, wato manunin rubutu ka sa shi. Sannan me zai karɓi rubutun daga gurin me wanda zai rubuta, wato mai amfani da application shine edit text. Sai ka ɗauko edit text ɗinka ka sa shi a nan. Sannan me zai karɓi rubutun daga edit text yana text view shine button, wato madanni. Sai ka ɗauko button ɗin ka sa shi a nan. Kun ga wannan su ne za mu yi amfani da su a yau. To da fara za ka da kan edit text ɗinka. Edit text ɗinka za ka zo ka ce mar width nashi match parent. Kun ga ya cika gurin. Sannan sai ka da gravity, center horizontal, center vertical. Kun ga rubutun ya da tsakiya. Sannan ka da ka ce text size, adadin girman rubutu. A misali bari mu sai 20 sp. Kun ga rubutu ya ƙara girma. Text abin da zai rubuta za mu goge shi. A misali mu ce welcome. Kun ga welcome ya fito. To mun gama da edit text din mu. Kun ga ID na shine edit text 1, ko test view 1. Ga shi nan test view 1 shine ID. To sai mu da kan edit text. Edit text shi ma za mu ce width na shi, wato faɗin shi match parent, wato ya cika muhalli. Sannan za mu je gravity, sai mu samu center horizontal, center vertical. Sai mu je text size, sai mu samu 20. Sannan sai mu duba hankali ya muga an sa hint, wato abin da zai nuna yana bayani akan abin da zai karɓa daga gurin mai yin amfani da application. Sai mu shiga, sai mu goge hint ɗin, mu ce enter your name, wato saka sunanka ko. To sai mu da button shi kuma za mu ce mara shi mu bashi a kawai. za mu zo gurin text ne, wato abin rubutun da yake ciki, mu ce kawai save. Kun ga mun gama. To idan muka gama wannan, za mu dawo event, shine yanda za ka faɗa kowane abin da zai yi. Kun ga event, kuma akwai activity, akwai view, akwai component, akwai draw, akwai mobile, kamar da muka yi bayani a darasin mu na farko. Za ka taɓa view. In ka taɓa view za ka ga button 1, sai ka taɓa button 1. In ka taɓa button 1 ya buɗe, ga alamar block na anan, sai ka taɓa ta. In ka taɓa ta za ka ga a block an sa view, sai ka je ka taɓa view ɗin, gashi nan. In ka taɓa view zai nama wannan block ɗin, sai ka je ƙasa, kana duba za ka rubuta set text, sai ka taɓa set text. Sannan za ka rubuta get text, sai ka taɓa get text. Amfanin set text shine zai karɓi idan a lokacin da wannan aka danna na button ne, one button one click, a lokacin da aka danna na button
zai karɓi rubutu ya nuna. To da kana zai karɓi rubutun ya test view zai karɓi rubutun daga edit text 1, set text ya nuna rubutun a ina. Okay, zai nuna rubutun daga test view 1 zai karɓi rubutun daga edit text 1. An gani ya zama test view 1 set text. Test view 1 manonin rubutu na farko ya nuna rubutun da zai shine zai karɓo rubutun daga abin yin rubutu na ɗaya shine get test. To kana rubuta wannan ka gama shi ka danna back, in ka fito shikenan ka gama aikin ka sai ka danna running, application ɗinka zai running. In ya gama running shikenan application ɗinka yi. Wannan shine darasin mu na yau. Bari ya gama sai mu nuna muku yadda zai bada result. Gashi ne yana compiling. Yawwa to ya gama, bari mu installing nashi. Gashi ne yana installing. Yawwa ya gama, to bari mu buɗe shi muga. Yawwa kun ga ya buɗe. To enter your name. A misali kamar sunana zan ce Shu'aibu. To kana nuna save, kun ga welcome za ta fi Shu'aibu ya bayyana. A misali za mu ce subscribe SKMGY tuto world. Ya fito. To wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Sai an jima. Da Allah wanda ba sai mana subscribe ba sai su danna mana subscribe domin sabbin visitors da suke zuwa.